Sabon da ya buga in shara ne shara ba suke yaro ba matsala kanka da a lokacin da kai ka gani nan ba wanda ke jin a lokacin da muke farauta asalin farauta asabin sabon kai yaro kai ne ba ni ba da rage dauki kan ya mu da take da maza ko muna so mu samu kaga a wajen tsaye kai mu je masu zaman kashe wando da masu dattin hula ni ne uskin zamani na zo jan kunnanku in kun ci ko in ci uwarku kai da ruwanka ko babu ruwanka sai na zagi uwarka in kai ba sa ile ne da masu karyan gaga kuma kun ci uwarku da masu zaman conduction a nemi sana'a akwai wani dan yarinya ba shi da aikin yi sai ma mutane kallon Baba,